ashe ga sakon alhaji ka kaɗa na sani nan shi ne nan yace aisar fito kai wakar nan ka shaidawa al'umma ta yankin garkon nan a ranar zaɓe ba za mu zaɓa asara ba dusa mun shuka a baya ban mu gari ba APC mun kau da ke ba za fa ki kara ba sakon talakawa gare ku don ku ji 'yan zamba sun sace dukkan hakin ma Allah ya rabba ka canja mana su a garku har da kasa duba ka baiwa ka dace garfaran ka amsawa domin shi ne za ya gyara yankin yayi kawa mazaɓan garkon ma al'umma sun amsawa mazaɓar garku na garin ali mazaɓar rama na gurje kufa sari da mazaɓa ce mutan zakarawa fa na kwasku ma fa na dal sun amsa kafin malam mai wannan sago ne na anabi kaka sani na in ka so ka kira shi da kwamandan ka dage ashe mu kore APC a garba mu dan warraka ga mai talaka dage nan ba zai mana cuta ba mu zabe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari Sazil jalali sarki masani daya Allah da ya kago dare da rana yayi safiya isa matsayi shi yake rabawa ba takiya gona Allah gare ka kara mini kariya mai barwaka kai ka banyo ma na yo guziri salati ga Mustapha da barin gani sai ka dage gida manzo na alamun kuta riga tambaye dangane sai ka dage gida kasa da sahabban sa auliya wa madorar gini sai ka dage gida kasa mini alhaji kaka Allah kai da mini sai ka dage gida a ce tan kasa ku da ni da ka dagen yan gari ku kore APC a garko mu dan warraka kamar talaka dage nan ba zai mana cuta ba ba zabe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari al'ummar yankin mu garkwana yo muku sallama sai ka dage gida ku bude kunnan ku kana nayi muku lalama sai ka dage gida sako ne na dafo gare ku kar dai ku yi gardama sai ka dage gida batukan ka dage ba na so ku yi wata tantama shi din mai kishin mu ne gare mu yana kokari ku kore APC a garko mu dan warraka kamar talaka dage nan ba zai mana cuta ba ba zabe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari kamar talaka dage nan mu zabe shi majalisa sai ka dage gida zai kare mana dukkanin haƙin mu amanan kusa sai ka dage gida fatan mu kawai dai abin shi mai kishin yan ƙasa sai ka dage gida ku fesa turare a garko kar ku bito albasa farin ciki za ku ta yi ku gane maganar tsari ku kore APC a garko mu dan warraka kamar talaka dage nan ba zai mana cuta ba ba zabe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari ku zo mu da farkwata canji bana shi za a yau sai ka dage gida mazan mu da mata ku firfito domin mi iyo sai ka dage gida mi tsige wancan mai ihun dan kwikwiyo sai ka dage gida a kullum jama'a ku gane wayo shi ya iyo sai ka dage gida mutane mun fargane muna fatan marmari ku kore APC a garko mu dan warraka kamar talaka
mu ga yunkuri. Kore APC a garko mu dau warraka. Kamar talaka dage nan ba zai wani cuta ba. Mu zaɓe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari. Ga gwamnanmu na gobe an bake Yusuf ya tsaya. Sai ka dage gida-gida. A birni ƙauye jihar Kano mu ɗau gaskiya. Sai ka dage gida-gida. A garko wujil dole ne mu kore dan mujiya. Sai ka dage gida-gida. Mu zaɓo Kamil Adamu baya yin riya. Sai ka dage gida-gida. Mu ceto yankin wudil da garkwalin tunziri. Kore APC a garko mu dau warraka. Kamar talaka dage nan ba zai wani cuta ba. Mu zaɓe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari. Kano South ɗan Samaila shi ne dai warraka. Sai ka dage gida-gida. Mu kore gizo ɗan ana ta sai mun makararraka. Sai ka dage gida-gida. Mu ɗauka ɗan Samaila yayi sanata zai rika. Sai ka dage gida-gida. Ga jigo nan hadimi gidan waraka zan saka. Dage gida-gida. Sasсе ba fatatu yana kayan marmari. Kore APC a garko mu dau warraka. Kamar talaka dage nan ba zai wani cuta ba. Mu zaɓe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari. Sai ka dage loyalist muna yi muku jinjina. Sai ka dage gida-gida. Da sunan miko na garba MJ bai razana. Sai ka dage gida-gida. Sai na sa Ahmad guda sakin yakin natina. Sai ka dage gida-gida. Ga Ahmad taka na garba shi ma na jinjina. Dage gida-gida. Sule na kai gaskiya yana kayan marmari. Kore APC a garko mu dau warraka. Kamar talaka dage nan ba zai wani cuta ba. Mu zaɓe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari. Da sansani na kira ka ka dage kai riga. Sai ka dage gida-gida. Musa Abbati na sada Musa ya gana saka. Sai ka dage gida-gida. Da Salisu babba da Abba kai ma na saka. Sai ka dage gida-gida. Sakon Alhaji kaka dan sari na tilasin fada. Dage gida-gida. Shi ne nan ya dau nauyi na wakar ba jinkiri. Kore APC a garko mu dau warraka. Kamar talaka dage nan ba zai wani cuta ba. Mu zaɓe shi kawai a jam'iyyar kayan marmari. Mu kore APC a garba mu dan warraka. Gamar talaka da nan ba zai mana cuta ba. Mu zaɓe shi kawai a jam'iyyar